Mace mai kunya tana tsoron aikata abin da Allah zai kama ta da laifi da shi. Domin annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce idan baka da kunya to ka je ka yi duk abin da ka ga dama. To kin ga idan mace tana da kunya ba za ta je ta yi ƙoƙari ta je ta aikata abin da Allah zai kama ta da shi ba. Idan ku ba ta da kunya za ta je ta yi duk wani abin da ta ga dama take jin ra'ayinta za ta yi za ta je ta yi. Misali masu rawar TikTok za ta je ta yi ta rawarta tana fitsararta tana ma kanta tana alfahari da kanta tana yi ba wata alamar kunya da za ta nuna za ta ji tsoro ko shayi na za a ce ba ta da kunya domin halinta ne kuma ta saba. Misali masu shigar banza wannan ma rashin kunya ne, za ta yi shigar banza ta fito kan titi tana tafiya wannan ma bai dame ta ba, shi ma rashin kunya ne da rashin tsoron Allah.